fito fa. Na tare shi, na tare shi. Me ya faru ne na ga wani baki-baki a jikina? Gashi? Kai? Abubuwan nan duk ya dauke ko? Mam Musa, bayan wayan mana gasa Mam Musa ko caji ka kai ne? Caji na kai ne. Ai shi ne ka ce kai? Dauka cewa za ka yi ga ɗuruwa da ta can. Yanzu me za ka yi cewa da ka zo bakin beach a Lagos? Ga mu mun zo bakin beach mun zo bakin ruwa kuma alhamdulillah Lagos sai mana daɗi komai alhamdulillah. To masha Allah. Sai dai mu ce muna ƙara godiya ga Allah. To ga Yarima dan sarki. Ga ruwa nan. Yawwa ya ruwan nan. Mun zo bakin ruwa. Akwai daɗi ruwan? Ruwa akwai daɗi amma ina tsoron sa. Saboda ya taɓa gwada ni bai san wasa ba. Gaskiya da ruwa bai san wasa ba. Wasa na masa amma ya gwada mun ba wasa da kyar aka ciro ni. Allah sauwaje. Yasa nake tsayawa a baki tsakani na da shi jifa. In Allah ya da ba komai. Ba abin da zai faru. Masha Allah.